Assalamu alaikum masu sauraro. A wannan rana ta 8 ga watan 7 shekara ta 2022 wanda ta yi daidai da 9 ga watan Zulhajji, ma'ana ranar Arfa. Za ku saurari majalisi daga bakin Malam Musin Nurin Nabi wanda ya gabatar da shi na murnar zagayowar ranar Arfa. Wannan majalisi shine karo na farko. An gabatar da wannan majalisi ne a Jos, a layin baban Anya, kofar gidansu Ahmad Salansa, wanda suka dauki nauyi tare da sadaukarwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sune Da'iratu Annabi Dadi Nurin Nabi Foundation Jos, tare da kuma mu waɗanda muka yi tattaki domin kawo muku wannan recording, Commando Record Jos. Sai dai Musin, bismillah. Ayabo ban sare komai dan jure dan goma ku na dan jure ban sana fasa ba madafar kowa dalwara mai girma sarki madafar kowa shugaba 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 changaba wa uwa zamu dai tegawa shugaba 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 cikakken bawa a guri na rabbi lawo bayan ka dai duka mu ne mustafa nabi musu bawo kai ka dai kake bawon allah bai kyau da kyawun sawu mai shigar bari da na kore rawani kake yafa kai dilwari ya nuru asikan da babu ka bar shi wane wata korana ladabi su kai a gare shi su fito sa su kabura ne har ma da shashi shashi ba dan kai ba ya ma hutu asikan su ba ya fitowa mai daban na launin fata a dinani sarkin sarki ka shigar ka wala kullum canji ake wa kai kan sa yau daban da na gobe lamarin sa ba mamaki nutsuwa gami da lanci gare shi diga ake koyowa dai mamu da na cibu san ka yana da sukuni da zamo kamar amarai na ke gashi in ta tunani ya san gasken gaske gata na kowane fanni shugaba ina ta bukata ka kira ni mi gaisa sai da kai ake mana komai tanka ne muke yi madi madubin allah dama na jinka nutu sake kara dan ta karoyi a ciki na san ka na zautu duya kwakar da na tuya ayaban ka in sarewa kai gaban da ka wuce kowa nisan da ba a ganowa ya gara bu ba yi jari shi da shi su kai ganawa babu birgici ba tsoro sallama gare shi ya yowa matsayin ka da daban ne gaban ka dole ni duba sallama salamu alaika mai gida salamu alaika shugaba salamu alaika ajali salamu alaika ya mukarrami salamu alaika salamu alaika salamu alaika wa salatu wa salamu alaika sayyidina rasulillah sallama muke da gaisuwa gare ka sufur tacce wala tacce amin tacce bim tacce daga wanda ta Allah ya dinka kalki rajin mu kai gurin mu samu ka ne man ne dalka wala ta wani wannan wannan ka sun samu da digarka da samu da jarka da mu ne mun ka di sanin mu da kwan ta wata ta wani Allah sallallahu alaihi wasallam zuciya ta da kai ta huta ba ni san wani in ba kai ba ya aka yar nake jin sanka binciken aka ba bai zo ba rai da jismi da kai suka samu kan na zo an saka na cirba kai ka so har ka yarda na so ka duniya ce ba zan gina yi ba duniya ce ba zan gina yi ba duniya ce ba zan gina yi ba su
zuciya ta tana da dakuna tunani yana tayauta nutsuwa ta guje a gare ni bare ma a ce huta tamuwar ta guda ta kyamma ta bude kan ragona luta shane zana riskin radi ko agun ta kin zama anan take zama gawa anan take mu zama gawa shugaba na shige wani hali ban fita sai idan ka bindo kani baya mun amfani kai kadai ni nake san kallo gashi din kan ido sirrinka bayyana taka ta ita jallo tausaya nan na de mun nisar sa juwa ta da kai kai juwa ta da kai kai kawa Tupuku nena numpashi na na gudana tukimka ulanga Panjapuri akullum saidai ntabege ina naulika Ito ina yuta saiza tarkana na ukoza ukandika Yabo ina ijika na ke abunka tako keika Kana anangana keika wa Waeke vada kambu ingirma Keke keke mutumba ikiba tuni yar taka ce aka nan ma dai dan kai take yin ba wanda yake a gansu da girma rabuwa ya ja kai mai aiba aljanu ma sai dai marasa shi duk murad su kai kyakkyawa murad su kai kyakkyawa man san Allah murad mu kai kyakkyawa man san Allah tunanin mu kai kyakkyawa man san Allah farin ciki kai kyakkyawa bari cikin mutai man san Allah walwalar mu kai kyakkyawa man san Allah nishadin mu kai kyakkyawa man san Allah muna san kai kyakkyawa man san Allah mun bi kai kyakkyawa ta muka kai mu ya kyakkyawa jima abami ya kyakkyawa mai martaba farju kai kadai taku kadai dai na mariya kaujaje kan bakin ciki dusa aliya ta mai kiya kai farjini da cikar iko nan ila uga ta na duniya ka ta marayi da mai kuba dukin asali mai cikin gida martaba sayyidul wara annabi da aikalin gada kauja tsafta tsaftace mun kalliya ba kai ka ba haibar ka ba ta barin mutun ya kalle ka bai kaudan tsantsar shiga in ka shimfida barari ake yi da marawa a gano ta annabi ya kake wa zai fada ban gano shi ba martaba sayyidul wara haya shigar take ne waini kanta ba kuma ina bida kullum maraji na zuciya ka fito mu gana muhammada kalli yadda shigar ka take na farin tufa bi buri guda rawanin ka kore kanan na da na ga canka annabi mai gida sannu mai gida da mai gida sannu mai gida da mai gida kuma tukawa mai gida kuma gaishe da mai gida Allah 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 la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah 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 yake cin da komai na san shugaba wa na kowa wa kuma ina san shugaba ba nan kowa ba
yake sanya komai na san shi ba ba nan kowa Assalamu alaikum sarki a sama sarki a kasa Assalamu alaikum sarki mai faranta ran bayin sa Assalatu wassalamu alaikum mai kyauta da hannun sa Assalatu wassalamu alaikum wanda Allah ya ce mu bi sa Sallama nake a gare ka shugaba Adili Fassi Muhammad Rasulullahi Labbaika labbaika wanda labbaika dan ya ce masa labbaika Sannu da sauka mu Khadija barka da sauka Waje inda ka je shugaba sai dai a barke da rabbi yayi ka Saka warka sannu mai sai aji Aliyu balin ya suka Muna ma sannu da zuwa mai farar aliya shugaba Muhammad Rasulullahi Baba na ko baba A cikin kai wai binar mutu Oh dadin kai ya sani na mantu Komai nake yanzu ya daidai cikin Ba ka bar ni baya ba su ne ke canza komai na su ne ke canza komai na yanayi na dukkan dabi'u na ƙaunar ka ta sauya aiki na nan ka ba unguwa sama ba unguwa sama Ka ce na ce na fada an ji Yardar kake ƙara min caji In na tuna da zaɓinka ne Alhaji ya sa nake yi ba na kan ba Su ne ke canza A gare ni su ƙara mun gari Ka faɗan abin nan da na yi buri Na wadata a cikin ka annurin zara Cika na mamuwa su ne ke canza komai Na bace a kai ya abin nema Sittiku ya gano ni na girma Yayi min shaida ta so a sama Barhama ya iso da niniwa In samu damar shiga fadar Ni na ka ne sayyidin al'akbar Bayan ka banka ma kowa ba mutuwa afwa afwa nake nema aka bar shi ya girma su kama aiki
ake ta ima Allah kana ji ba masu ba mun tuba manzan Allah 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 ni san da baza gamu ba wala je da muni san da ai rai ya tashi ne da sangami bayina kamar kai kai ne ka sakar zuciya da amal da ta so ka kani abinda nake fada akan ka nabi kai ne ka zayyane amma ban kai wasu gaba kai warka ta kai ni nayi gaba matakin so a kai ni koda zarzarai ya bani hurina ka so ni sannan alfahari ka yo da ni a ganna a ganka ɗan an ji na ji kaya bane in samu guri abun ka na bidan Allah a saun gaba dan Allah a saun gaba dan Allah a saun gaba mai gida a kai ni can gaba a kai mu can gaba a kan mu a gaba a soyayya mu je gaba haka muka zo haka muka zo haka muka zo ka ba na mun fadi in fada da fadar ka jini ya kadiri ta sirri mai fita a cikin halarar kujirar kanai shiri soyayya ta yi ta mun fuffuke in je yar can gaban bansari ga ishi ya ba ni kyauta ta so wannan da ba a yi ta mukarta ba haka girma ba na ganin ya zamo girma in ta yi ta ke faduwa cikin waka ya linta da ke na gano girma isa sun kama ina girma ina martaba a saman sai dai kasan faduwa ta kaji isa ba fadar labai tukutar jinin shugaba labai ka muhammadin mustafa lalailar rabbana kaliki labai ka ya ni'matul ilahi kasmu mai rabban arziki labai ka saman sanin masana mai fadima labai ka gaban ka muka sun kuya kara ma san ka mi cangawa na gane ran ta ce rayuwa a gare ni wa kai ya zo shugaba zama tashi umarnin ka ne to ya ba zan biya taka ba wallahi tiyan da ka so da ni ban ki ba ka ce in zo na zo gun ka ba ni da buri wanda ba na ka ba an ka ba ni nan godiya
ya da irin harshen da bana mu ba soyayyar ta kan nau da yarda kun ga ka bani mai martaba kun goje ma darshe na kudin Allah ma ya mun marawa yace an bana an sauna ce an sana asaun gawa dalilin samwa ta ina zan bar ka muraduna amadi da kai na tawo da kai zan wuce Allah ya kaddara waidi da saka nake ado inda tunai sai a tace dalil sayyabi kaso haka da ka kaddara na rayi cikin kawakawarwa fadar ka ta samu bako a ce mata ni mai san ka ne in shiga ka bani guri a gefen kan zauna a kasan ka ne ma naga kyawun fuskar ka mai kyalkyal dogon hanci kamar zaiduga sauko idan ka bari da bakin su mun marawa amma jogara ya mutabbata annabi ya mutingina annabi ya mutakata annabi ya mutawama marawalika marawalika ya jogara marawalika ya mutabbata marawalika ya jogara marawalika marabika sayyidul wara sirji na idara shugaba na cikin munawwara lale lale wadogara barka da zuwa wadogara barka da zuwa matabbata enti ya samu tabbas nasilar samu mayar wuci arziki na sajin ka mun kaci banda shi da mun buyan wuta tarat da mun buyan wuta ai ya zo ba za mu bi su ba ta yawan shirka a duniya ya wanzu ka ba wutar biya gashi yau da zuwan ka ya zan sannu mai shirya wadogara wadogara ya matabbata haske ya suka zamani ya kori duk wutan gani ni ma ta sauka babu zabi ko cikin mutum lafiya dai lafiya a lafiya ya shugaba lafiya dai lafiya lafiya dai mai gida lafiya dai shugaba lafiya na gaban gaba baika ya Allah baika ai baika ya Allah baika ya Rasulullah ya mai gida ya shugaba sarki a kasa sarki a sama annabi Muhammad sayyidul anbiya
والمرسلين يا رسول الله لبيك سنة الغليزة توب تربية الدقبطات سوتي على كيتا أموتا ناري إيك وازن سكاوة راي ورك تيرا يكو تلك إنسى أرما منبتو تكيني وتين بند كيب ما كي أنغلي تجرما بابشيغ كوا قدان ميلوكو تكيني يغاني باي ساي دم باغ بلتنا دا سورم ولاي باغن انس كيني ناي سنكا جنكا كوبا زي كورا دايبا اي لقو جا كي ساي عداج شيسا جنكا للاي تياج هنيا تطيرا بجاج بندنا مبا كي عزيبا كوسوا اغا الله دا عيش بعد شيبا توباب سو Zaban Chang anar kuma babu dawa saukakar mu shine mutam sansa tun ayawar mu girma ambatan sa kullun dai biru ko da ci babu kauba shugaba ya shugaba mina rayuwa danka ne cikar burin mu samu kare ina ka kene fito mai mira da kai aya shugaba aiki bai kai musabe ka ba ya yarai zaya bar bar gaba mutum bangan tawagar ka ba na na sanuwa baba hawa sanuwa baba aya sanuwa baba takaci ake gane magar kurma ba zai jibi ka ba dai to ake gane wagari makawo ba zai wuce titi ba takace ake kaiwa mararke kai gabun bi babar rasul wa billahi take ne kawai ba kulle ba baza kulle ba baza kulle ba kune abun ne ba kullu bayan ku kowa zero ne tajjun ku ne aka bi tajji girman ku na gagai bi ne rayuwar ku ce raya ma'ash lallai abi ku kwatilas mai ruko ta ku sai da ku makiyin ku ya mutar ne dan jahannama ne dan jahannama marji marar gane komai sai wanda ya saki layu kai to anan duniya wai burunku ya zuciya za ta yi war cikin rayuwar ga ta manta ta ku ne ake samu a kaunar ku bai badawa bai badawa bai badawa ya ke bina bayan ku ne asalin fita daga farawa me ake fada a jiyai daidai banda martabar ku azantawa waye zo ya kai ya wuce ba ku babu shi ku barance kai daga an kira Allah sai ta ya za a kai ba ku yarje ba in ba ku yarje ba in ba ku yarje ba ta ku ne ake faganin ni'ima ta aljanna kune akai wa wuta za ga mai yin ku ba galita da su kan ku ne aka su ga wata ake haskuwa baike darabar ku ne muka samu guri muke rayuwa ta kune na samu babar masoyin ku ban ni gadara ta kune na samu waras ta dangi kinanan kinanan umma rayuwa ta bazan ya asarawa kinanan kinanan umma zuciya ta bazan yi takaiciwa kinanan kinanan yanzu na fara kaunar ki ba zan daina ba kinanan kinanan albarkar ki aikin ki ba zan fasa ba kinanan kinanan waye dara ki zarawu in ba Allah ba kinanan kinanan
waye rike ki bai kai ba bai zama wanan ba kinanan kinanan me muka so ba mu soki umma mu kara ba me wani canje je ta mu kece yabo a kisina umma ku wanda ba zai karewa ya sayyadi a sama sayyadi a kasa sayyadi gida sayyadi daji sayyadi a kauye sayyadi a birni sayyadi ko ina sayyadi ta ko ina sayyadi annabi muhammad Wurewa tunani yake fadi din dai batune kan maji Allah da kai nai ya mai nadi girman sa ya huta ya ga da sayyidi girman ka ce ya kure shi kan ya kusanta Allah ta budadab kowa garai dole yayi la tabu idan ka ina da tamasuka da sayyidi sani bai sanin ya isar take sai ran da za a tsaya take Allah ya ce kowa bi a yau shugaban ne ke sauka da sayyidi botan bari tana tashi nan za a san wani ne tanan dai kira al'umar shi da taron ta ya bai girin da sayyidi mai balarabe mai ausawa mai babarbare mai turawa shi yake da china da yarbawa sina sayyidi yana kamburaka sarki na yana kyalkyali kujidan jina sabai sina bu zabina anan bangaren kuma gazara Allah yana barkan kaban ranar ka ce yau almajani takun ka daidai ya tunanu min yo ta dan kai ne goga da sayyidi naka ka zo cikin kaunar ranar ba ba kowa yana ana shugaba masu girma suna masu matsayi suna mai mukami yana marar mukami yana kuma muna kodan kanzo da ramar ka sai wuce zuga in war ka ga sabu bakari Umar da Usman masu gari gani yumi Hassan wal Hussein ake anga sauran sabai na bujiri muna nan cikin ka gausi yes babe cheu nasikiri gaban shugaba baya Allah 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 namazan Allah tanki ma ambata Allah tan girman manzan Allah tan isa ta manzan Allah tan askan manzan Allah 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 akira Allah in ji shakwarawa kafan manzan Allah muna yabon shi yana kallon mu yana jin daji Allah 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 Allah
Allah, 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 Allah. Kansu ba jarin sarki mai kansu ba jarin sarki mai kansu ba adalin sarki mai kansu ba jarin sarki. Ayrin lubari ya salama lai ka giganin kyaunatin asali kai ne ka sa kyau da zamto kyau da ka zo a mai kyau saman koi ka tsari ne yanda rafiyasu bayan a kyau na biyuwa hali kuman ka ya zarta kyau kyau sarki guda tsarka tsarki sarki guda tsarka tsarki. Kyawun ido sai gurin adi makyalli kyalli shugaban birawa an yi shi ya tsari ya yi kalka kwayar bakin sai baki suyi take kambar lefari da takanan ya fito shi ma kyau da an ce ma'aiki kuma a so ko a ce an yi kai ko a so ko a ce an yi kuma a so ko su ce su. Hancinsa ba mai kwatancinsa amma akwai zara ce ta dai to mun kwato karsa ce na ci komansa sakina ta ne daidai Allah akan shugaba yare kowa foto kopi ne akan ga original silar sabuwar sau shi ne silar sabuwar komai shi ne silar sabuwar sau. Daidai ya daidai tubakinsa cikin abaransa suke sun jeri daidai akan tsari na Umar takarrabu kai kan kuma tunsa ya lota dubul ya yogun fayai nas nas saje a fuskarsa ya sauko Allah ya tsara shi yayi tas tas ya tsara shi yayi kal kal Allah ya tsara shi annabi baba. Aka shi bari ne akai sirkinsa da janabi ilmudaji farin ko bai kauwa can bai to ba kan a daidai suka yi maɗi shi ba gajere bai dogo can ba kuma ba a mai faɗi ya kera tsayinsa sarki gaban sarki mai kyansu ba adalin sarki mai kyansu ba jarumin bai cicira mai zarata gabai ne kure can ganin kowa cikinsa girjinsa sun daidai girjin cikin ba su tasi kemunsa ya tari ka kaura haiwa garai dan burai shawa ya zahiri a juwatun nuna mun kankani ma cikin sauki mun kankani ma cikin sauki mun kankamu ma cikin sauki. Amadi siri ne mutu a ci zaman kausi ne ba ci ka ga rasulal wali ne ba Allah ganin sai na shafe illa da alkhairi ya tawo bai bai gaba amadi siri ne mutu a ci zaman kausi ne yara ya kan tafi addini kuma mai shiri na sai ta zukata magajiya aikin ya fito kuma da ibai fa asaba a madin siri ne tuwaci sabon gausi ne kwanin asike na saji da shi cikin ruya na ga sufar shi da sauri na kwana zo ni ga shi anan magana ce da ibai furtawa na ga baba uba tuwaci sabon gausi ne
ya tsarka ka tsarkin sa da su kenna sanagane sa da na ango kana barwa rigar sana kama kuma wata santewa a mutun siri ne fituwa ce zaman gausi ne a kallit babun sa da sajanna sanagane sa tubar safara korande sa yana rawani kun san ta shigar baba baya canjawa fituwa ce zaman gausi ne kallan annabi dadi kai a ta annabi dadi a tunano annabi dadi shanin annabi dadi mafarkin annabi dadi huturin annabi dadi zama da annabi dadi hira da annabi dadi Onara annabi na fada na kara onar rasul ta wuce dadi onara annabi na fada na kara wallahi annabi kare shi go kudu baba tu un watan shi ya kama na aiwa abu ne janna duniya ta yasi abin cikin ta kosu ta murna yan adam da ku kasa da jinna na jinda yana saman garti oji babu cika idan ba ka yi cikin isa ta rita ba wanda ba ka bi ta isa ba tankarafi yake in har ka ki shi ba zai yi ba kai kake da abusu wuce bina gare ka wuraji ka mure wa musali annabu ka wuce wa tunani kai gaban duka ko babu gaban ka sai rawa kai muke roƙa ka babu ta ke ba kauntani annabi ya rajana ya bo aran da ba mai fadi wayo wayo a ce a yau ina a gaban nan tana ji tuka ina ta baitika gare ka kai ko kana jin dadi kana fadin ina kaunar ka annaba musabbatu ka so ni zuciya ta ji dadi ya rasulullahi ka tausaya ka kawan dauki ran da za a cire gare ni da so in ji sauki in kanni ga ka kana ta tausa saluwa yi in da zan yi mako shige shi da sayayi ban da tsira su kene wajen ginar da na kama kare ni ba ni da gata sai kai abibi na mai kima yaban kan shi ne ai kare ni san kana da girma annabi karbi yabo karaya rai da san ka muradi rabu garan zan cikin yabo ga sarki kowa ka kara bani ya kare ni babu duka da fai ni ne mai raunin mu sin da ke ajisa dan ga wai kan su durin nabiya su kan kan shugaba taya mana kuma shugaba rike mana kuma shugaba taya mana shugaba yardar ka ka babu munfe ka ba da nufin wasa mai barar ani ya kyakkyawa mai mai da muni kyakkyawa mai sanin san Allah annabin Allah sanowa Assalamu alayka ya Muhammadar Rasulullahi ya wanda Allah ya sunan sa da nasa la ilaha illa Allah ka ga bashi billan da ki Muhammadar Rasulullahi dan asali uban Zahra'u da sarki ku ga wuce raini
wa zai ja da kai ya kwana kiyama ya rasulullahi ya mai ida kaunar Allah ya wanda yake fadar Allah ta kalbinsa ya mai magana da barewa ya wanda take yake lallabawa wutansa au kadabi na barka manzon Allah a kun kana na Fatima labbaika labbaika mai farin gani ya sarki shugaban karaba koi da sama ka girmu mamaki sabta da tsan Allah mai sarki shugaba mai adalci mai hakuri da karam kaga sarkin adalci Muhammadu Rasulullahi sarki jarumi ne kamar shi kaga mai takobi mai mashi mai sarara sarar Allah mai wamara mai taisira mai annabi Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam barka barka dai lale lale barka barka da sai ya rasulullahi ina adali ka kadal ina kalauci ka karim ina ram ka karashim sarkiya ta sarkiya kasa sallallahu alaihi wasallam mai fararani alam baita shugaba mai suna kula kai ka ka Allah faru aka san sake bauta bayyanar ka ka kone shirka musulunci kai ka kafawa da duwar sa ta zarta misali ko da yaushe ake amsa fa'idoji nai na cikin sa kai ka kawo kai nuna kai umarci ai biyayya kun iya e baba da jin cikin halayen kiri daga kai suka zo dan bayyo tausayi hakuri na furci tukurin ka ake koyo ka ji dan kakurin sabiku wajaran fadar sadakowa wani mutum da yake bumbashi ya taho a bisa sadakawa yanda boshi ya kama tufar shi sai sahabu suka yi miƙewa takobin sadakar suka lare dan su sare wannan bawa shugaba ya umarci sahabu ce da su ya yi ku zaunawa lokacin da muka yi bai kai tun da ya zo ai masa abuwa a biya shakara mai in ji sarkin so da kulawa shi ya kera matakin girma ya ga Allah sun zantawa daga shi sai shi mazayin ba mai iya kaiwa ba ya jin kai ko da waye zai zaunawa sira wuta ta baya damar cikin kowa kyan nabi su cika cikin babu kari babu rabo kai marasa imani sun amince da shi sankowa baya toyi haki arwa al'amin suka yi sanyawa a gare shi saboda wana gaskiya baya boyewa waye ta tai sar sakari jahilin ku kira shi da gawa shi yake da isar Allah sai fa ya so a isar tar duka komai na wanda Allah ke gaidawa ba ya cewa fallahu banda shi ban kawo kowa ma'ana ta fallanka girmamawa ce ta musamman dan irin ta ba a yi wa shi kadai Allah ya zaba ranka ya dade yi furtawa abin ya jawun gane rigidan daraja ya girma sai da Fatima masu ma rigidan daraja ya girma sai da Fatima masu ma mai zamai isasshen girma Fatima mai ado da karama wanda duk ya gina na karima zaifin a ciki na jayima ita ce wanda da ya so ta fiye da komai ko ta bibita shi ya ce wanda ya so binta ni ya so ka ji zancen girma sanda shi na da kasufanta bai wani ko ya bambai ko ta zo ko kashi ko ya bita shakuwar ta su ta wuce girma darajar ta ta tafi misali umma bi dausu sauje ta hali in batu ne na kyawun hali zafada zo ka ga ta burwa nana mai annuwan kyauta ce
rabawa da karawa ci ata gori irin ta gudanci komai mutuwa to sai na ta ya kuwata hakuri gun ta ga adali kuma girma saman girma ci su ake so a bi sadaci duk magina su kuma ya kanci dole dai makomar sauta ci ciki be janki kurada so da shaukin sa ko riki kaunar riki kuma tsira ce bayani ta mummunan aiki so ta tani karfin yayi ina mai uba ya kamar ina mai uwa ta mukar yaya ba ya yaya wallahi umma babu kamar wallahi umma ba nabi wallahi umma mummun biki komai jumba Zara, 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 Padwa, Karwa, Liya, Sharifiya, Naima, Wasila, Muhammada, Amada, Fadila, Ah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Mawlana Rasulallah, Annabi Muhammad. Bazan Allah ya Rasulullah oh Allah Rasulullah barka da zuwa barka da zuwa barka da zuwa barka dai ya rahmatul alamina barka dai rani mar rabb muhammad rasulullah barka dai mai takwa da baraka dan gatan ubangiji barka dai sirkin alaiwai dara barka dai wanda ke bauta da shi barka dai ya muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ka san dukan muni dan yin san da ba haiki ka karfa furai kar nai barna na dawwama kar nai daina ina karami yar nai wayo akan san ta so nai koyo gababa kullum sanaji Yana yi ba ya hutawa na zaba kan nai farawa ko ba a so ban dainawa maiki shi na ka dubawa ya yarda da ni nai da ace akan yardar sake zan kurin sake samun daji yayi baba wani mai bace tafiya za a yi ba dawowa in ka so zo mutarerawa uko baka so baka kaucewa marajin dai kai gane jama'aiki mu muka rabewa hanyar da ake sawun sa'an tijani ya mu mun bucan fara muka ka murginan bawan ciki soyayya gun sabarin lale tuna sai ban sai wada ne dalilin komai na ta baya jindawa hasken sa kasantacce ne tun ba kursi da Allah arshi yana nan shi dai bautar sai farawa hijabai ya shiga yayi bauta shekarun sun funa kiwanta anan ba aljanna ba huta malakai ba yo walita fitar ka ta fara cin ta mutu akai malakai wannan lotu huta da ru haske ya fito da saman da kasan suka budewa komai ya kasance da sikanka Allah ya so da fitaka ta adam wanda zo barka a cikin sifar suna babba Muhammad shine suran salatin sunan yancin su da shi suka cika gurin su na ne har suka tarewa akai tafiya tafiya ta Sashi shi ya zo a cikin lidin shi dai ya tawo shi dai a gabi tsarin daga kan sai farawa ka sauka nan ka ta juyawa a zamanai suka shudewa hakan ka tawo ka ta zaga har gunta ilahu ya tsarawa cikin Isma'il nan ka shiga ya fansu ka tsayi da jinin sadiga garan ka ya rayu da rai aka ga tsarin da aka yi bai hushewa ka zo a jinan jama'a jiti ka sauka nizar mubar Iliyasu mutum ka ta jiga a ji
na kuzai na tanarkewa afir da galibu aisi kawo murra ta senyor ta kilabu kusai suka sauka da zigan suka abdul manabi ashimus sa falala ta sigan abu abdul mudal ya dauda abdul ya gagan ta alkawari yayo sai tashi kuma sai ya ji sharuyi ramar ka sai da tabashi da rama dari wa kara rayuwar sa sai ta gafarawa hasi can ka gun sai nunawa ruya ta zo yau mar tumma da gurin sa da ta nemi mata tsarin sa ir asali danki dai sagarai ya bida ta ya aura lamarin ya tsara kan yake ta bayanar sa ce akai ta Azi can jikin ka na samunka a cikin aminati ya sauka ta samu sako ta dauka cikin shugaba mai intarwa annabawa sun kai guje na zuwa su gaida abun fai sun zo watanni komai ya shirya shiryawa ga rabbana na saukowa hasu can wata na zuga abun albare na motawa haske ya mame dika gari ni ma ta kauda bitarale mai ambatan Allah zikiri ya sauko yana mai dukawa baraba ta farkon farawa barkanka dai mai shiryarwa barkanka dai mai jatarwa barkanka dai mai yantarwa barkanka dai mai sadarwa kai na gobar da cewa barkan ka dai na gaban ku habibi ka so mu morewa kai ne ka dai ya alƙiblar ta cikin ka diga karaya rana duwa su samu ta kai ne wata ke haska kafi da komai ga ta guda ramar ilawa abin yarda ya tabbatar kuma mun shaida ta ni'imar ka ce muke huta Allah ya babu ya rasulullah Labbaika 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 ibn Maria labbaika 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 amdatullahi labbaika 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 ni'matullahi ma sha Allah wa amma ku kama mad rasulullah labbaika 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 makka wa madina muhammad rasulullah labbaika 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 wanda da kai kai ya da kai garba da kai yantar manzon Allah labbaika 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 zurin Allah mun rabbul Allah karkwar Allah saraka Allah ta bayarwa muhammad rasulullah amsa mana mu tsokare ka manzon Allah sallallahu barka da zuwa barka da zuwa sarkiya sama sarkiya sama ka ji adalan da babu kamar shi kyakkyawan balarabe mayakin kafirci mayaki da zalunci mai kawata zalunci mai shimfi da adalci sai fi dara culin lai sallallahu alaihi wasallam barka da zuwa mazi sanji da sanji sarki ake gaya ma kaga mene da sarki tun fa sarauta muhammadu rasulullahi kaga sarkin da tun kan asamar sarki yake sarauta muhammadu rasulullahi sana ali sayyidil abrar shin ganin kai sana ali sayyidil abrar shin ganin kai sana abrar shin ganin kai sana sayyidil abrar Ali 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 Ali
ba sautu kan murya suna shigo mun banne ma ba ni aji karji ji ka shine ba shirme ba wai ina ka shiri ina ka je ni kai na kallu ba nayi zamani zuwan kari yau kuma baka zo ba ranjiki ke yi kula fuci na rashin ka ga duba rayuwa asali za ta rayu idan ba ka yi ba na kasance da san ban ka cimma ba ni da girma soyuwar kaunar ce a rai ta tsakani na kama bayyanar ta ciki jiki ya sa kullum na ka nema ka kusanta da ni kan ka dan girman ma'azuma ya ya raina sai ta ce a yau na samu rauna kakanan ka zo kuma ga sanai ni gabana ka yi ba mali ka su sanji har usmana umar lubaru suna guri irre rewona in tau da kula da ladabi indin usawiwa mituwa ta shige na gano fuskar kyakkyawa haska kara suke saya suka min tukushewa hannuwanka kasa kai ka shafa min kawali ya rasulallah ka tabbatar da ganin kaburina ya rasulallah ka karbi kaunar jawalina ya rasulallah ka yarda ko da yanzu mun gana ka munta da ni sai ya suke na ka jikina kai ka yarda na so ka shugabani wanda dabara kaga mun komai bunjani a gare ni ka tsara kar ka bar ni cikin banka in tabura da su ni ka bar ni da so ne na san ba ni da ni sa a ji mu ta kai a ganka in aka ga mu kare sanya zikan fadi a gare na bi gurai sake sake su cika warware garin su gara dawo mamman su ba ni kar da kamar na azimi ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah allah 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 zan allah سلام على علي على ربي غني كون كليا سلام على هاشمي على قرشي ما بين انبيا سلام على المجي الوجدي سلر تار دنيا سلام عليك حبيبنا مصاب سوي تقاروا كونك جدادي jiki yayi tasrui kasuwan ki da wankan sarki na shiriya tana sa girma da kwantini kyau ali babu bariya ta dauko yaro ta mai da shi mai matsayin girma a rayuwa abi ka gaji hakika wani ta sigara Allah rama kun san kana kore damuwa yana kubutarwa ya sana laifin da mun kai odiga rayuwa saboda isarka ke mana saukin komai da abuwa ai abi bitau ai daji abadi sanadin zubar ruwa ai mansur amin ai wakil kai dai bukatuwa ai abau rayuwa amsa bukata ta bi
saluwa Muhammad sarki jiranugun kana son ziyara ta gaisuwa ilahi tamar tamar ma'aiki malzuwa dan isa ta sa ilahi dan arzikin sa dan aburin sa kamar dan cika kai kan so za ka ba banda na goyi ga sarkin sarisa ka sai tan nabus ana ta mun sake sake dan sayyada uwa umman minana sayyada umman minana sayyada sayyada waye kai ju waye bi ju ku kuje fada ya kasan Tungu ne ake yin karatu kumfu mai karatu karatu malama ta dukkan kai nari gaunar kinana nari ke bejan kinana amincin ki kimini nana iyar darki jubani nana ki so ni nana tambayi bina kinana tambayi biya ta kinana tambujin ki alin munana dan asan husainin kinan a dan shewuti janana dan shewuti lan a gausin a gawasu nana abana a sayyana nana sadika nana dalawiya yarda jamunana kula jamunana a ce jamunana Kirma sai wanda aka ba uwa bayan shi babu mai samuwa farkon farko cikin rayuwa tsokar ba mujice shi gaba tana da isa kurewa sani kyakkyawa macikar farji takata mai samu kawo gani aina na sani wa zai sayiwa kace a cikin kisa kan gaba mazamma ba sa kai kiwa ba sai kai da bangan shi kece shi shi a gesu gaba kace aka sauya shi zuciya wanke ta barbar gaba mu samu tsari a yau har gaba samo shetan ba zai gamu ba sai da nana sadika nana yarda da mu nana kula da mu nana a ce da mu nana sayyada nana anana umma garu ina na waji batula yarda da ni nana kanana dai na umma garu ina kanana umma garu ina na waji batula yarda da ni nana umma garu ina na waji batula yarda da ni nana assalamu ala mabran dan ce gashe ki cikar samun dace salama ala ummun miki ce wa alayka salamu masulina duina na baki yarda da ni nana ashe ku Kisuni chikara unyumma dukula warita chaya nana Rui nana baji Chapir ta chanja salo yanzu Uni muka chanja ta chanja Tawar ainyar chapir nasu Ainyar kutaka mabu taita Rui nana baji Manu pata shine aichina Yamukwida safadari nana Nakama ba utugu ta awunta na ganki cikin kauna duina na baki wata daruwan duwa ta sanji cikin ku nake samu ku kuma aka mun sai in nazari adabi na ku ne na ina da ku ban tabe ba dan kalam mutum majnubuna da ganki kizaran daga nan kwai a gidan ku na sadi da sayyidina da aiki na ban dogara ba sallata ibada ta ko an karba ta naji da san ku da yunana na ne rida da dina na na da kula da dina na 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 aje da dina na tafai tafai da na tarihi tarihi na na
majaji majaji na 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 umma na umma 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 na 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 ayi mun da fai na na ayi mun jalabi na na ayi mun tarayi na na ayi mun majaji na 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 wa inna na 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 la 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 ayya asil maiminu asil waqi asil kalim la asil waqi subhanahu ya basmaihu wa laysa lil amri suawdu in jasartu innani maghlubu walidu wal kalbi wasubu nasiri ya nasiri ya nasiru bagaraju ina kalgari ya na innaka al-muridu wala yamul ghayr wajidi lalaw bayda kayfa taqana al-mulid kayfa tansalaw wadaidi tantajim min al-ajuyina bisuyin daw yu'ajjina la talb min asali la yada faqad bagawa al-badalina habuna kana mamdiran alayhi Allah bajal usuj wal umalay wa tudili sili wa zillil kay ay tagsiram bajal usuj wal way amin amin bimal jalil wal ja'u wal sanada Allah inna wadiya min da'ut samada sara nasan qariban yakbi Allah kull layla wal abdu azam qadbi tini ya wa tini ya wa tini Allah kasta jarsa aiswa ay Yes, my daughter, and the Eva. Then you will I say, you will know the Eva. Dying, Madame, I love a Jawada. Oh, no, and I'll go to the Lamadi. What she, our Chili, our Chili, I tell the leaders of our world. Will it be that up to make a hunting? But in the market to love to hunting. Gotta be in my little father. وقل الذي قاله ونسرا لدي مسليا على المقتاري وآله وصابي الأمراري الله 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 La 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 Allah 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 Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallim taslima Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allah ya maimaita mana saboda mutuncin Annabi Muhammad Allah ya kara mana suyar Annabi Muhammad Allah ya hada mu da manzo Allah ya sada mu da manzo Allah ya cika mu da Annabi Muhammad Allah ya sa a gan mu da manzo Allah ji mu da manzo Allah fade mu da manzo Allah saboda girman sayyida Fatima alayhi salatu wassalam sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin